yau ka zo kaga shugaban kasa kan wannan balla ibtila'i da ya same ku kamar na cikakken bayani me ya faru. Well, actually na zo na ga mai girma shugaban kasa na farko dai masanna da zuwa da yawa daga hutu, sannan na biyu kuma na ya bashi abin da yake faruwa, na bashi bayanin abin da yake faruwa a kan ibtila'in da ya sami al'ummar mu a jihar Jigawa na tankar mai da ta samu inda mutane suka rasa rayukansu kuma waɗansu a kai su asibiti. Kamar mutane nawa suka rasu? To a yanzu dai a yau muna da mutane kusan 181 wadda suka rasa rayukansu, sannan kuma akwai mutum 80 da suke asibiti. To amma ita wato lambar tana canzawa ne saboda har yanzu akwai waɗansu wadda yake sun ji ciwo din amma suna gidajensu ba su fito sun zo asibiti ba. So wannan yasa yanzu a koyaushe lambar za ka tana canzawa kuma wadda yake za ga wadda suka mutum suka aru saboda waɗanda suke asibiti yau a ce mutum ɗaya ya mutu, gobe a ce mutum biyu ya mutu, so numbers din will continue to keep on changing. Akwai ana kallo kamar akwai alamu na rashin kulawa ko kuma akwai ganganci akan yadda wani abu ya faru. Jihar Jigawa tana duban wannan yanayi kuwa? To ba za mu ce akwai ganganci ko kuma rashin kulawa ba. Na farko dai mun yadda ba wani abin da zai faru sai da yardar ubangiji, kuma mun yadda Allah ne ya kawo wani al'amari, kuma a matsayin mu mun yarda cewar Allah da ya kawo shi, Allah ya san dalilin da ya sa wani abin ya faru a jihar Jigawa. Amma dai a matsayin mu na gwamnati mun yi kokari mun kafa kwamiti domin ya bincika meye ya kawo wannan al'amarin. Haka zalika kuma ina ganin kajin labarin shugaban kasa ya umarci shugaban kai haɗarurruka na Najeriya don lalle a yi bincike akan wannan abun kuma a samu wata hanya da za a tabbatar wannan abun bai sake faruwa ba. In har an samu sakaci ko laifi akwai hukunci da zai biyo ba? To bara mu ga a din bai kamata mu faɗa ba, in dai aka samu sakaci ko hukunci za mu ga abin da za mu yi. Kuma dai kuma akwai tabbacin cewa irin waɗannan abubuwa ba za su sake faruwa ba. Insha Allah rabbi.